abokina na kawo rungume abu burodi haka wani kasan wani wanda zai barin gari. A Mahmud wallahi burodin gari alfijir na haka. Wallahi tun da lokacin game din mu to wallahi ni ci ina da rawar Allah ta shi lele ni ci dan kawo kai alfijir. Yace ina gidan burodin nan nan ci a wallahi. Yana doka ta wallahi sai da kwat. Ni te ni dibe shi wallahi amma ya bambu guda. Dan nan wallahi matsaya ko ina bar sai gidan zi. Mun ka zo wallahi mun ka ci burodi wallahi na alfijir da shayi. To ina zi din take? Ka ce kana gidan zi. Ga ta wallahi halu kai ko. Wallahi ni ci ina. Baban biredi na kai ko ce mu wallahi kai akan alfijir na nan da Allah mutane na ganin na ni da kai na ran ta. Ke ko burodi ga ai ke shi yasa da burodi. Baban biredi na kai. Wallahi na ke ko yanta ya. Mutanen garin mu na musu alƙawari wallahi burodi alfijir. Na ce wallahi yanzu ana ta jira na wallahi ko wato sai ya diba. Allah alfijir akai ne babu abin da ban iya yi. To ni ba shi Allah ji bari Allah ko saboda burodin ga wani buro garin mu to wato burodin ga. Mun daga mu ko ga kan biredin ga. Mun sha shayi burodin. In ci da saye, in ci da rana, in ci da yamma, in ci da daddare. Asuba ta yi in ci. Na rantsa da Allah ban ganin kowa cikin idanu na rudewa suka yin banci alfijir ba. To ina kira ga mutane da kowa shi zo shi yi alfijir. Amma ku tawo. Don haka ji. Bani su ci ku. Wallahi duk wanda na ga na kama